babul amali fi ghuslil janabati, babun ya ake wankan janaba. Janaba hanya biyu ce kawai, kamar da muka iya a kawaidi. Wannan abin da mai kawaidi ya faɗa su ne dai har yanzu ake ta yi, cewa janaba ta kan faru ne ta hanya biyu. Wace hanya ce da wace hanya? Mun koma kawaidi. A'a, abin da ke jawo wankan janaba, me yawa, khurujul mani bila zati au mugibul kashafati fil farj, su ne hanya biyu. To duk hadisan gaba daya akan wannan karatu suke tafiya, ba na uku. Khurujul mani bila zati au mugibul kashafati fil farj, su kenan. Abin da zaka ce khurujul mani bila zati, saboda fitar mani yakan zo ta hanyoyi da yawa. Daga cikin hanyoyin akwai saduwa, mani ya fito. Akwai mafarki, shi mafarki kashi uku ne. Mutum zai mafarki ya ga mani bai tuno yayi wani abu ba. Ko ya mafarki yayi wani abu ya ga mani. Ko ya mafarki yayi wani abu amma bai ga mani ba. To wanne ne ake wanka a cikin ukun nan? Wanne ne ba a wanka? Idan kai mafarki kana wani abu kuma ka tashi baka ga wani abu ba, ba wanka. Dan idan ka tashi ka ga wani abu amma baka yi mafarki kana wani abu ba, za ka yi wanka. Idan ka yi mafarki kana wani abu ka tashi kuma ka ga wani abu, za ka yi wanka. To kaga anan duk a mafarki ne, amma dole a biyu akwai wanka, a ɗaya babu wanka. To wancan kuma akwai hadisin da yace alma'u minal ma, wannan hadisin mansukh ne. Alma'u minal ma, ma'ana ko mutum ya yi mu'amala da iyalinsa in bai gama ni ba zai wanka ba. Wannan ku ya faru ne akan wani hadisi wanda ke nuna mana shidda yadda sahabbai suke kauna annabi da bin umarninsa. Sahabi ne yana kwance suna mu'amala aure da matarsa, sai annabi ya zo kofar gidansa ya kwalla masa kira, sai ya taso. A haka ya taso ya amsa kira annabi sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya ga jikinsa ya ga yadda ya taso, sai ce la'alla ajalnaka, ko mun gaggauto ka ne? Ce ya rasulullah, an gaggauto ni. Sai ce innamal ma'u minal ma, mun ji asalin hadisin innamal ma'u minal ma, to da haka ba sai kai wanka ba, tunda ba abin da ya fita. To wannan hadisin da shine wasu sahabbai suka dinga fatawa cewa ai sai da aka samu hadisin izalta alkhitanani faqad wajaba alghuslu wa illam yunzil, inde kaciyan namiji da kaciyan mace sun hadu wanka ya wajaba wa illam yunzil, iza jalasa baina sha'abi hal arba summa jahadaha faqad wajaba alghuslu wa illam yunzil. To shine za ku ji wadannan hadisan guda biyu. Sannan aka ce khurujul mani bila zati, lokacin da muke karatu muktasar mallam ya kawo mana wajen matsaloli 20 da mani ke fita babu lazzati ko ba za a yi wanka ba. Daga ci akwai harbin kunama, wata ran kunama dana wa mutum wani harbi sai ga mani ya fito. Akwai taka wuta, ka taka garwashi, wannan shi ma yana iya fitar da mani. Baya ka kawo mana khurujul mani bi ghairi lazzatin, wadannan duk ba zai ya fitar da su ba. Sai ya ce akwai kuma khurujul mani bi lazzatin ghairi mu'tad, akwai fitan mani da lazzar da ko ba ta al'ada ba ce. Misali mutum yana da kazuwa ko yana da kaluluwa, sai ya dinga shafa kaluluwan, ka san zai dinga dan jin dadin shafa kaluluwan. To wannan shafa kaluluwan da yake da jin dadi sai mani ya fita, zai wanka. Suka ce wannan bi lazzatin ne a ghairi mu'tad, suka ce ba zai wanka ba. Ko ko mutum ne ya hau doki yana sukuwa yana jin dadin sukuwan nan har sai mani ya fita, shi ma ya fita bi lazzatin ghairi mu'tad, shi ma ba zai wanka ba. Ko kuma mutum ya yi mu'amala aure da matarsa, ya gama mu'amala ba abin da ya fito, sai bayan ya yi wanka ya tafi kasuwa ya hau babur ɗinsa ko mota, sai kuma wannan manin ya fito daga baya, to ba zai wanka ba. An riga an masa wankansa kafin ya zo, bisa suke kiransa makararre.
in ka ji malamai sun tambaye ka wani mani ne makararre to in ka ba da wannan fat in ka ba da kake ce abin da ya faru yayi mu'amala aure da matarsa bai ga mani ya fito ba sai bayan daga baya ko bayan yayi wanka sai ko mani ya fito to wannan ba za a sake yin wanka dan wannan ba shi suke kira makararre حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا اغتسل من الجنابة بدأ بغسل يديه ثم توضأ كما يتوضأ للصلاة ثم يدخل أصابعه في الماء فيخلل بها أصول شعره ثم يصب على رأسه ثلاث غرفات بيديه ثم يفيض الماء على جلده كله shi sa kuka ga rayuwa annabawa ta bambanta da rayuwar mutane su annabawa Allah ya aiko su dai dan a ga komai nasu kuma ai koyi da komai nasu in ba khususiya ba yanzu da Allah aka samu wani babban shehi ko wani babban doctor ko wani babban ustaz ko wani babban professor sai matarsa ta zo cikin mata take cewa jiya professor yana wanka ya yi kaza ko jiya sheik yana wanka ai gani za ka kamar ta tona asiri ko mataka tazo tana fada wajen karatu cewa jiya ai mallan yayi wanka da ya tashi jiya mallan da ya shiga barɗaki zai wanka yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza amma su annabawa dole mu san yadda suka yi dan mu sani ba mu san yadda zamu yi ba hikimar da ta sake na annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin wanka tare da iyalansa domin ba wanda ya isa shiga wannan gurin ya ga ya ake wankan ya ruwaito mana in ba su ba shi sa duka hadisan wanka na matan annabi ne sallallahu alaihi wasallam maimuna safiya ummu salama aisha hafsa duk su ne suka ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanka da haka duka rayuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ta cikin daki ta kan gado duka ba wanda zai gani sai matansa kun ga ashe da Allah ya ce wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikma hikima din duk wani abu da annabi sallallahu alaihi wasallam zai a cikin gida wanda sahabbai ba za su gani ba ba wanda zai ruwaito mana wannan sai matan annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu ya shiga ban daki ya wanka da su wani sahabi ne zai shiga ya ga yadda ake wanka ba haƙƙin sa bane amma matan su haƙƙin su ne su shiga su ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanka dan su koya mana yadda ya wanka yasa annan nana Aisha aikace tace mana kana izaqta sala min aljanabati idan annabi sallallahu alaihi wasallam zai wankan janaba bada'a bi ghasal yadayhi farko sai ya wanke hannunsa dama shine farko ka fara wanke hannu thumma tawadda'a sannan yayi alwala cikakkiya kama ya tawadda'u lis-salati kamar yadda in kana sallah kake alwala kaga ta ga mana abu biyu ko na uku thumma yudkhilu asabi'ahu fil ma'i sannan sai ya shigar da yan yatsunsa a cikin ruwan yukhallilu fa yukhallilu biha usul sha'ri sai ya abinnin wato ya tsatsefe kansa ya bubbude kan so dan an zo zuba ruwa tunda su gashin su yana da yawa to in ka bubbude gashin haka in ka zuba ruwa sai shiga amma in haka yana dandabe kana zuba ruwa tsiyayewa zai tayi kana zuba ruwa da tsiya amma in ka tuda shi ka cakuda shi to in ka zuba ruwa sai shiga tsakani sai me zai biyo baya thumma yasubbu ala ra'sihi salasa garafatin biyadaihi ashe kun ga wannan aikin da yayi ne dan ya budewa ruwa hanya ya shiga cikin kansa sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwarara ruwa a kansa kwararawa so uku kamfata uku yayya zuba a kansa thumma yafidul ma'a ala jildihi kullihi daga nan kuma sai ta'mimul jasad bil ma'a wannan shine hadisin da Aisha radiyallahu anha kun ga ashe kenan dama an ce mana akwai sifatu istihbabin akwai sifatu ijza'i ko sifatu kamali da sifatu ijza'i wanka yana da siffa guda biyu aqalluhu ko baka iya wani wankan janaba ban ka rike abu biyu shikenan kai wankan janaba anniyatu wa ta'mimul ma'i bil jasad in kai abu biyu nan kai wanka ka je bakin kogi kai niyya kawai kai alkafara ka fada shikenan kai wanka indararo yana zubar da ruwa kana da janaba kawai kai niyya sai ka je indararan ka tsaya kawai ruwa ya ta dukanka kai wanka ka je ka bude shaya kai niyya kawai ka tsaya haka ba wani maganan ka wanke can da can da can a'a gaba ɗaya kai dafa duka kai wankan gaba ɗaya na'am to wannan wankan yayi shi ake kira sifatu
ijza'.